Hayam Kolo TV. Mana subscribe, kun ci fefa wallahi fefa yayi kyau wallahi yayi kyau sosai a dage da Allah kun ci kuna kokari sosai a dage a cigaba da dagewa insha Allah wallahi sosai zo dai lafiya kai Fadil ta cika je ka duba mun waya yake chatting nake mallam iso da Allah da annabi ka shigo inna lillahi lafiya Alhaji yan fashi akan suna ina mallam sai shigo mana sai haka akan wannan layin naka so ya yan fashi ina ba su taba ka ba ba su taba ni ba okay to shikenan yawa sha ruwa ga ruwa ka sha ka huta ina kake gani da kai da ni kake magana ne ko da su ko ka santa ne dan durun wa da dadi tsaya lalla malam ka daina irin wannan shigo gida ba excuse ba komai kuna ai talakoki za a ce wa gama dan durun wa ka baka kace kana daga kalli wannan yariyar ba a taba ganin irin wannan ne ta shi ki shiga ciki dala Alhaji Allah. ta ki shiga ciki kai dala kai Ya Alhaji. Wannan gayin fa suka yi sun ware. A zan na tsaya kofar gidan sun ware. Zai iya warewa kawai. Zai iya tafiya kafin nan sun dawo wannan. to shikenan mallam ka tashi ka tafi ka ware da Allah Za su yi wannan. ka tashi ka ware Alhaji tun da yanzu ka bani masoyi bari in dauko bargona a nan yau zan kwana ka dawo ina za ka shiga ana din kai mallam ka tashi dan durun wa